idan kana so ka kalli wannan bidiyo ka tsaya ka saurari wannan bidiyo ka kalli wannan bidiyo har zuwa daga farko har karshe. Idan ka kalla in Allah ya yarda za ka kalle shi a cikin sauki ba tare da ka je ka ɗauko wani ka sha wata wahala ba. Saboda haka da farko idan ka buɗe manhajar ka ta YouTube kamar haka, kana ɗaukowa za ka zo alamun irin alamun sacin nan, wajen sacin nan kaga nake nunan wa shi, za ka lasa wannan wajen. Yawa kana ɗan lasa zai nuna ma alamun sacin, zai rubuta ma alamun rubutu. Da ya nuno ma nan wajen sai ka rubuta a babban baki, yawwa sai ka rubuta Young Alhaji za ka rubuta, sai ka rubuta TV. Idan ka rubuta sai ka yi searching a cikin YouTube kenan, ba tare da ba wata ba za a kama nan wajen. Ka ga alamun logon mu nan, za ga alamun logon, za ga Young Alhaji TV, za ga alamun rubutu ja a nan, sai ka danna mana subscriber. Yawwa idan ka danna subscriber za ka danna kan cikin nan wajen, za ka danna kan nan wajen, kana danna shi zai saka ciki. Idan ya saka ciki zai nuna ma alamun nan wajen, sai ka zo alamun inda aka rubuta bidiyo, ka ga nan inda nake nuna ma nan, sai ka danna wannan wajen. Ka danna wannan wajen za ka kalli wannan bidiyo shine daga farko, za ka ga shine daga farko, babu wata. Babu da za ka yi daga nan wajen, sai ka lasa kan wannan bidiyon. Barkanku da warhaka, da fatan dai kuna. Kana lasa kan wannan bidiyon ba tare da bata lokaci ba, sai ka danna alamun nan wajen inda aka rubuta wato alamun nan ta liking, sai ka danna alamun nan ta liking. Idan ka yi alamun ta liking sai ka zo nan wajen, inda ka ga alamun kararruwa, sai ka danna shi. Sai ka yi haka, za ka iya danna shi. Ka danna shi zai rubuta ma alamun all, sai ka danna farkon nan. Yawa ka danna zai saka nan wajen, ba wata ba za ka sake zuwa, sai ka danna nan wajen inda aka rubuta more option. Ka ga nan wajen, sai ka yi clicking akan wannan wajen. Ka danna zai rubuta wannan asalin wani bulun rubutu a nan wajen. Ka ga bulun rubutu a nan, kana danna kan wannan bulun rubutun ba tare da wata ba, za ka kalla, za ka shiga cikin website ɗinmu. Za ka cikin website ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Za ga wannan shine fim a can farko za ka kalle shi. Kana shigowa ba tare da ɓata lokaci ba, za ka yi haka, za ka danna rubutun farko wato alamun nan ɗan rigima. Idan ka rubuta shi zai ɗan yi searching, za ga ya rubuto ma nan wajen alamun bulun rubutu. Kaga idan ya rubuto mu alamun bulun rubutu, amma mu ba mu sa security ba. Wasu da dama idan suke yin abubuwa suna sa security, amma mu ma in har ma ba sai ana kallon bidiyon mu, in Allah ya za mu fara sa security, domin da shi mu muna so mu kai wani matakin. Idan har kuna mana like da following din mu, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ga mai bukatar ya shiga group namu na VIP, wato wannan group din ba kyauta bane, domin biya ake yin shi. Idan ka biya za a sanya ka ciki ba tare da ka je ka zo nan, ka zo can, ka je can ba. Ka dinga kallon fina-finai a cikin wato asalin YouTube ɗinmu ba tare da ka je a cikin group ɗin WhatsApp ɗinmu ba tare da ka sha wata wahala ba. Saboda haka ɗan uwa, za ka yi clicking nan wajen ne, wato bulun rubutun nan, kana yin clicking ba tare da wata ba, zai dinga yi masacin. Yana yi masacin, kaga ya fara nunowa. Ka danna alamun play nan zai buɗe ma shi. In kuma kana ka sauke akan wayanka, kaga alamun aro inda yake da kifiyan nan, kana iya danna shi ba tare da bata lokaci ba, zai bude ma shi dan uwa. Idan wannan bidiyon ta burge ka, kar ku manta kunna mu alamar subscribe, kana kunna mu karar sanarwa da zaran mun ɗora sabon shiri kai sai za sanar da ku. Za mu ɗora number mu akan sikirin. Duk wanda yake bukata yana iya mana magana domin mu ɗora shi a group ɗin VIP, domin kullum ake sa Indian Hausa sababbi a ciki. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Sai ka rubuta mana a comment section mu wannan bidiyon ya burge ka. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sai mun hadu da ni da ku duka a cikin bidiyon mu na gaba.